Isa na ayagi ne ni da Muhammad al'umma, ku zo ku ji baiti da azanci a cikin zance. Muhammad al'umma Isa na ayagi da zance, cikin baitin waka furcin ashe na azanci ne. Muhammad al'umma Isa na ayagi da zance ne, cikin baitin waka furcin ashe na azanci ne. Ɗana ce ta gwiwa rabu mai kuma girma sai ne wakuna mazan baiwa. Sarkin da yake sarki a ciki na gidansa akwai bawa, nasarar daga Allah ne sun tara baran da cikin dawa. Nazari da tunani kuma mawuni na su maganai ne. Ai ba a hanawa mu ba da rago fata, mai jura wahalta a hankali zai huta. Hasada ba ta yi idan rabo ya gifta, wanda duk aka raina yana hali na bajinta. Ban raina mafari don ni ba shi da tushiya. Tafiyar ba ta soya ba domin kwayo muka hau hanya, sun sannu na himma a jima kaɗan matan kuriya. Sabon da muke kaiwa a gurin jama'a ba ma gajiya, suna saurara ne ma'ana ta saka na su kan sauya. Ya zamo in mun furcin wasu na ɗaukar su a baiti ne. Asalin magana shine waka marabar su da mai zance, da azanci za a gina waka ta zamo a kimiyyance. Ado da fari da fari in ka ji ka bambance, gari da gari rago da rago bambancin kalma ce. Waka ta azanci ce a cikinta akan kai sakonni. Komai Allah ya nufa ashe kwa kan yi da yardarsa, haƙuri ko jari ne ka jure za ka ga ribarsa. Nasarar tafiya da wani ka ɗauki halayensa. Muhammad al'umma gaisa ya gida in gausa, zancen makan ƙadami akan rana shi a kisa ne. Shi yake yaƙi wanda ya yi wasoyi da mace mai gwarzo. Ta cire ganda a shigo fada, almajiri ba shi bara gurin da ba ko kanzo. Muhammad al'umma ga Isa na ayaki mun gaisuwar bai girma. Muhammad al'umma Isa na ayaki da zance, cikin baitun waka furtun ma ashe na azanci ne. Muhammad al'umma Isa na ayagi da zance ne, cikin baitun waka furtun ma ashe na azanci ne.